bakin kishi. kuna kamar toka shi maraici ayye ba shi ne kadai ci ba mamugunci duka bai fi mai adalci ba bakin kishi ma shi ne abin kyama kashe ruhi ma azalwa take sama an kashe kaza waye zai zaman jogo na ga mai doka shi ma bai tsere ba bakin kishi bakin kishi dai ko yanzu kasuwa ta watsi dan koli ya ci ba ko me za ka yi man kai man in dai ba za ka ƙara aure ba. Me nayi masa haka? Me yayi zafi haka? Za su yanke wannan hukuncin a kaina. To shikenan sai ka dawo. Wallahi an kawo mata kuɗin zance. To masha Allah. Allah ya sa albarka. Amin. 70,000 aka kawo mata. Umaisa? 70,000 fa kika ce? Wallahi. Allah sa albarka. Amin. Amma dai Umaisa ni da baki ɗaya jarin da nake da shi idan aka tattara ba zai wuce naira 40,000 ba. Ina ni ina iya kawo naira 70,000 a matsayin kuɗin aure. Ka bani mamaki Jabir. Ina son ka dan Allah ba don kuɗi ba. Kuma shi Adnan sana'an canji yake yi, ba za ka haɗa kanka da shi ba. Ni ko naira 1,000 ka aiko da shi a aure na,
ni ba zan damu ba, kuma ba zan ji kunyan wata 'ya ba. Don Allah ka fidda wannan tunanin daga zuciyarka. To, wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da ya sa nake ƙara ƙaunar ki a zuciyata. Kina matuƙar karrama ni da darajanta ni. Na ji daɗi kuma na gode sosai. Ni ma na gode. Ka kaddara a ranka ni matarka ce, kuma kai mijina ne, ko babu ko sisi. Wannan zance ya yi min daɗi sosai. Ai hankali na ya tashi ɗazu da na ji wancan manya-manyan kuɗaɗen. Amma yanzu kin ga zancen su ya bambanta. Allah ya rufa mana asiri. Amin. Jami'ar mai sata. Anti! Anti, wai da gaske an kawo kayan aurenki? A ina suke yanzu, anti? Suna ciki. Anti, bari in jan gansu. Ki je ina? Ke baki san surukan mu bane? Anti sai na je, ki bari in je, bari in jan gansu, anti. Ki bari su tafi mana. Anti ni dai ki sake bari in je ki. Anti. Bakin kishi. Ya wannan abin farin cikin da ya same mu Hajiya. Wallahi sai godiya dan ko ina cikin farin ciki wallahi. Ai duk cikin nahiyar nan namu ba mai hankali kamanta. Ga ladabi, ga sanin ya kamata. Sai dai san barka. Dan abin da ma ni yafi bani mamaki bai wuce yanda Rumaisa take son Jabir ba. Kwarai kuwa akwai soyayya tsakanin su mai karfi. Ki duba ki ga 'yar uwarta Sakina. Kudin da aka kai mata naira na gugan naira har 70,000, amma ita ko a jikinta duk da dai dukan su 'ya'yana ne, shi yasa Rumaisa ta ƙara shiga raina. Allah sarki, Rumaisa ai abin so ne. Na ma bar ku a zaune, ban ma kawo muku ko ruwan sha ba, bar in tashi. Anti Sakina, ke ku kin dace wallahi. Ke ma haka. Ai duk mace da kika gani da abokin rayuwanta. Haka ne. Amma ba fidda rai ba. Ni kuwa na san baki fidda rai ba, tunda Jabir yana kan hanya. Wato Rumaisa na so in tambaye ki wani abu. Wai ma kin san menene su? Ban sani ba. Menene su? So wani abu ne wanda yake ziyartar zukatan mutane a lokacin da ba su yi zato ba, ba su yi tsammani. Kamar yadda ni ma ya ziyarce ni a tawa zuciya. Ranar farko da na fara ganin ki, kawai sai na ji zuciyata ta kamu da sanki. Me yake kawo so? Tausayi, sha'awa, ƙauna, bege. Wannan abubuwan su suka tattaru lokaci ɗaya suka bugi zuciyata. Na ji na kasa samun natsuwa, sai na kawo miki tallar soyayyata. Cikin ikon Allah kuma da na zo na kawo, sai na fuskanci ke ma kina da irin wannan abu a zuciyarki, sai dai ke na kin ɓoye kin kike nuna. Me yasa kika yi haka? Ta yaya kake so in nuna mu? Ko da ke ba zan ga ki ba, domin kuma ta sau tari kukan ɓoye abin da yake zuciyar, ko da zai illatar da ku, sai dai daga baya ku dawo kuna da na sani da na yi kaza. To kin ga da kenan ni ma na yi yadda kika yi na ɓoye, da yanzu ba mu samu juna mu ba, ko? Haka ne. Allah sarki. To ina so in san mizanin san da kike ba a zuciyarki. Malam Ibrahima. Haka. Barka da zuwa. Alhamdulillah lafiya. Ya iyali ya yara. To alhamdulillah lafiya. Kuma lafiya.
Madalla. Alhamdulillah. Yau kai na kofar gidan nawa? Gashi yau kuma ka gani tsamo gaba ɗaya na taho. Lafiya na ganka kofar gidan na haka yau. Lafiya alhamdulillah lafiya kalau kuma ai gani na ba wani matsala bane. Tunda yake dama da sabo dai an saba ana gama ana gaisa da sauransu. Gaskiya ne. To sai dai yau din dai akwai wata magana gaskiyar magana. To masha Allah. Haka ne. To maganar dai shine yaron wajena. To Jabir. Jabir dai wanda ka sani. Allahu akbar. Jabir. To shine yazo yake ban labari ya ce mun ya ga yarinya ta wajenka har ma sun yi magana. Ba dai Rumaisa ba. Rumaisa ita. Kwarai da gaske tabbas ita. Wajibi ne mu matakai da suka dace. To a takaice dai abin da ya kawo ni. Alhamdulillah. Mun zo nema ne kawai. Alhamdulillah. Na ji daɗi. Kuma an bi abu yadda ya kamata, an bi abu bisa shari'a. Ana son dama idan mutum yana son yi wani abu ya wuce gaba harkar aure, to magabatansa su fara zuwa su tuntuɓa idan har an amince mar. Gaskiya ne. Sai an mar izini sai fara zuwa. Ai abin da addini ya tsara mana. Yawwa alhamdulillah na kuma ji daɗin wannan lamarin. Gaskiya ne. Malam Ibrahim abin da ka zo nima kuma Allah ya sa an dace. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ai Malam Ibrahim Jabir. Ko ni zan iya wucewa in je in nema mar aure a garin nan. Gaskiya ne. Yawa ai Jabir ɗaya na ɗauke shi. Gaskiya ne. Wallahi ai wato maganar da ka ga mun sai na tuno da marigayi liman Allah da ya ji kansa ya amin marigayi liman ma haka aka yi da shi kwanakin ba a aure na da aka zo yi abin da ya faɗa ke da to Allah ya ji kansa Allah ya gafarta masa kasan yanzu da yake wannan kusan an kai ga jikoki ma jikansa yanzu ai shi yake limancin Allahu akbar kasiran Allahu akbar kasiran masha Allah an tafi ambar baya shi ma mutumin kirki ne ayya ai sun yo gadan uban ai Allah ya musu zuri'a ai wannan gidan Allah ya ba su zuri'a mutanen kirki Allah ya ji kalima to amin Allah ya gafarta masa magana kenan ai idan aka ce an taso tare to bukata yake a ce ana hada zuri'a gaskiya ne kuma saboda rayuwa ba a san wa zai riga wani ba wannan gaskiya ne ya kamata ana hada su ana nuna musu zamantakewan da aka tashi tun ana wannan dangantakan da zumuncin a ƙara jaddada shi haka ne gaskiya ne to alhamdulillah masha Allah yau wannan ba komai an samu abin da aka zo nema insha Allah wannan ba matsala bane to na gode idan ba dan Allah ya tabbata da alheri madalla gari ala madalla sai kuma yanda ta kasance to ba komai wannan ma abin nan wannan babu damuwa alhamdulillah kai ka ce yau ai gagara bacci zan yi an wata me yake faruwa da ke na ga gaba ɗaya ranki a baci ba komai ta yaya zaki ce ba komai ki gaya min abin da ke damun ki mana ko kina so ni ma na shiga cikin irin damuwar da kika shiga cikin ta kanwata a'a bari zan faɗa maka kai ma ka kawo kayan lefe me yasa ka sun fiye da kanka kasa ne ba komai wallahi sai ka faɗa min ko kuma in ci gaba da fushin da nake yi ina tunanin yadda zan yi in haɗa kayan laifin ne kar ka ɗagawa kanka hankali wai dan an ce an kawo sakina akwatuna guda 5 kar ka yi tunani ni zan ce sai ka kawo haka ni ba haka nake ba na amince maka duk abin da Allah ya hore maka ka kawo ko da takalmi da jaka ka kawo na amince maka ina son ka kuma zan aure ka na ji daɗi sosai Rumaisa ta hakan ya sa na ƙara son ki a zuciyarta to ni ma na ji daɗin haka kuma ina son ka sosai wai akwati ɗaya amma yarinyar nan ba ta dacen miji ba amma gaskiya da safe wai an baiwa mai kaza kai kudin aurenta a tsiyace laifin aurenta a wulakance kin gani ma sai ni sallama da gida zan je ga abin arziki sai ni aran gama da tsiya ni babban abin bakin ciki na wai an ce yarinyar na farin ciki ba dole ta yi ba wai fa an ce yaron asirce ta yi wai fa an ce 'yan mata har layi suke a shagonsa sai ka ce ana zaɓe to tunda ta ji ta gani a barta mana kin gani ma jira nake kirma min kitsan dan an ce yau an ce za ka kai gidan malam Bello in je in gani ma ido na abin al'ajabi
Amarya, ya kamata ki buɗe fuskarki domin in ga kyawu da sura da Ubangiji halicce ki da shi. Ashe wannan irin ranar za ta zo da zan kasance matanka kuma a cikin gidanka. Ruma ya sake ni. Wannan kaɗan daga cikin ikon Allah kenan. Yanzu dai abin da ya fi kamatuwa a gurin mu tashi mai alwala, mai sallah, mu gode wa Ubangijin da ya nuna mana wannan ranar. Idan muka kammala sai a raya sunna. To shi ke. Bakin kishi ne ko ta'addanci ne, mugun zargi bai zama alkhairi ba. Bakin kishi, bakin kishi, bakin kishi, bakin kishi. So na gama dan rakiya. Au, ni ne dan rakiya? To ba zan ji komai ba. Ko da kin kira ni da dan rakiya babu komai. Ai dama ni dan rakiya ki ne. Ba kuma zan ji haushi ba, zan raka ki kamar yadda na saba raka ki kullum. To shi kenan, ai sai ka tashi mu tafi ko dan rakiya. Ƙara faɗa kika yi? To ranke daɗe. Tashi mu je. Shi. Yawwa. Bakin kishi ma shi ne abin kyama, kashe ruhi ma azalwa take sama. An kashe kaza waye zai zaman jogo. Mu ɗan ƙara samun yaba abin hawa ko? To shi ke. Yau na ga gaba ɗaya abin hawan ne yana nema yi wahala. Yanzu ka saba raka ni, idan wata rana baka nan wa zai raka ni? Ga waya ita ce hanya mafi sauki. A daidai lokacin da kika gama kwalliyar ki sai ki kokarin sanar da ni. Ni kuma daga lokacin zan kira ki, zan kasance ina yin waya da ke har izuwa lokacin da kika karasa bakin gate ɗin asibitin. Kin ga ya zama kamar na raka ki kenan ko? Haka ne. To na gode mijina. Amma abin da nake so da kai shine yanzu. Dan Allah ka kula min da kanka. Ka ji mijina? Kada ki damu. Na yi miki alkawari zan ci gaba da kula miki da kaina kamar yadda nake a lokacin da nake tare da ke. To na gode mijina. Tun da bayan ni babura kawai muke ta ganin gurin nan. Ina ga mu dan karasa can kan junction din can zamu iya samu abun hawa ko? Yau mutum ji. Bakin kishi, bakin kishi, bakin kishi. Sakina! Sakina! Shi ne abin kyama, kashe ruhi ma azalwa take sama. Wato ke kina ji ina kiran ki kika ki amsa hanku saboda sabon wulakanci. Wallahi ina jin ka, ba zan iya amsawa bane. Ok, saboda ke raina ni ko? Duk kiran da nake miki kina ji kika ki amsa, da ki tsohuwar ya iska.
'Yar wulaƙanci. Har yanzu baki tashi daga inda na barke ba? Aikin banza aikin hobi. Ai dama na san ba lafiyayyen mace na aura ba. Yau da lafiya, gobe sai cuta, jibi sai wannan. A haka ka auro ni? Ai da ba haka nake ba, kuma duk abin da ya same ni ai a gidanka ya same ni. Ni ba ruwa na. Ki tashi ki shiga ki je ki dafa min abin da na ci. Ba abin da ya dame ni. Dole ne in dafa min abin da zaka ci a matsayina na matarka, kuma dole in yi biyayyar aure. Aikin banza 'yar makwaɗaita. Shi ma bai tsere ba. Bakin kishi, bakin kishi, bakin kishi. Wayyo Allah na. Wash. Professor. Wayyo Allah. Me yake faruwa ne? Wallahi ni ji nake kamar wani abu na motsi a cikin ciki na. Ayya, Allah sarki Rumaisa. Da ina da ikon da zan karɓar miki wannan cikin da yake jikinki ya dawo jikina, ko don ki samu waraka zan miki. Wayyo. Au, Rumaisa. Wayyo. Ai kin ga irin ta ko? Ki daina irin wannan muguwar dariyar. Idan kina yin ta sai ki sa cikin naki ya ringa motsawa. Kin ji sai da na ji dan cikin ki ko yana magana. Kagan Jabir, ni ba na son irin abin da kake. Kai ina ka taɓa ji namiji ya ɗauki cikin matansa don ta huta. Idan ma ba a yi aini za a yi a kaina. Ni fa yanzu shawara ɗaya zan baki, in za ki ji ki tashi mu fita tsakar gida mu zagaya, ki zagaya har cikin keware ko? Come on, tashi mana. Ko sai na tashe ki? Ce gidan naku. Lafiya lau anti. Na dai same ku kalau ku. Lafiya lau soya su adna. Yana nan yana tsula tsiyarsa. Ya kuma kamar ya. Ayin da kika san shi da ba haka yake ba. Yanzu a jinan gabaki ɗaya ya canza. Ban gane ba. Haka ya koma. Amma lokacin da yake zuwa gida mutumin kirki ne. Adnan ya canza. Ba shi da kirki ko kaɗan. Daga faɗa inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ga gori da cin mutunci kala-kala. Amma gaskiya ya bani mamaki wallahi. Ni ban yi zato haka da dare shi ba. Assalamu alaikum. Sweetheart dina. Sannan zuwa abban yaro na. Maman yaro na, sannu ka dai. Ya jikin naki? Ya shagon. Shago alhamdulillah. Wallahi kin ga ina shago kawai tunaninki nake na ce bara in zo gida domin duba lafiyar. Su Jabir manya, baka ma san da ni a gurin ba kenan. Anti, wallahi ban lura ba. Kin san yadda yanayin mai ciki take sai da lallabawa. Shi yasa lokacin da na shigo gabaki ɗaya hankali na ya ɗauko. Ai mun abuwa anti. Haka ne, amma fa ga namijin ƙwarai ba. Kamar ya anti? Ka gani, na yi abincin da ka ce in yana kicin je ka ɗauka ka ci. To, musamman dai irin wancan nan ko? To ba matsala, bara in je in ɗauka. Anti, ina zuwa bari nan abin nan. Shi ma bai tsere ba. Bakin kishi. Haba anti Sakina, ni na kuka, ki haƙuri. Ki san rayuwar zaman gidanmu da na zaman gidan miji daban ne.
zaman gidan miji sai hakuri. Ki hakuri. To, ba komai. Zan tafi. Shi ma bai tsere ba. Anti? Tafiya ta tashi kuma? Wallahi. Allah sarki to ba matsala. A gaida gidan ba. Rumaisa. Abin da nake so da ke. Idan kin je rakiyar nan baki tafiya a hankula. Kin san mata masu ciki ba a so suna sauri ko? To shi. Anti a gaida gida. Hukunci doka hannuwa ne ke ɗauka. Adnan ya canza, ba shi da kirki ko kaɗan. Ashe dama kai maciyin amana ne? Tabbas namiji a zalimi ne. Rumaisa. Wace ce wata daga ganin ka duka duka wuce? Nace uwarki ce. kuna kamar toka shi maraici ayye ba shi ne kadai ci ba mamugunci duka bai fi mai adalci ba bakin kishi ma shi ne abin kyama kashe ruhi ma azalwa take sama an kashe